zan wani Mariya. Na Mariya, Mariya, na Mariya, Mariya, na Mariya, Mariya. Ni yabo na zan wa Rasul na Mariya, ya Mahmud An-Nuri kai na fi so a soyayya. Yabo na zan wa Rasul na Mariya, ya Mahmud An-Nuri kai na fi so a soyayya. Bace soyayya ta nai wa na Mariya, na Mariya dan in guji shaidan Allah ne mai kariya, kariya kuma na dace dan na samu mai tarbiya, tarbiya lafazinsa da daɗi samsam baya wariya, wariya na zaɓi gwanin kyau da har Rasulu na Mariya. Mun maka marhaba asadin zaɓin Allah a soyayya. Na Mariya, Mariya. Lallallallan na yi nisa a sansale ko loluwa, loluwa. Cikin kala na mun nan na yo tsintuwa, tsintuwa. Kai ka zame mini jagora mai garkuwa, garkuwa. Na zama mai sa'a samun ka rayuwa, rayuwa. Duniya ta yau ta dawo sabuwa. Kai ka shigo ka yo yakin arna makiya ga an biya. Na Mariya, Mariya. Hayya a ruwan sama in kaga yayi zubowa, albarkar manzo ce, aure in kaga an ɗaurowa, sunnar manzo ce, kyautar Allah na da yawa daga san manzo baiwa ce, shi ya saka nake masa bege, wannan kauna ce, na rasa ka masoyi na zan haukace, ko ba jiki ya bar aiki dan na rasa ɗa mai kunya.